Assalamu alaikum. A wannan bidiyo zan yi muku bayani gami da kafasto yadda yake aiki da kuma amfaninsa a ɓangaren kayan wutar lantarki. Kafasto a ɓangaren kayan wutar lantarki yana da amfani da yawa. Sakamakon kafasto wato ana samun ire-irensa. To wasu daga cikin amfanin kafasto, akan amfani da kafasto wajen saita kamar wuta ta lantarki. Abin da nake nufi kamar a ɓangaren fawa kenan, blocking ɗin DC ya fitar da AC. To wannan aka amfani da kafasto wato electric kafasto wajen yin wannan. Sannan kuma aka amfani da kafasto wajen kamar saita signal. Misali, shi kuma irin kafaston da ake amfani wajen saita signal, musamman a ɓangaren transmitter shine ake kira da ceramic kafasto. Sannan kafasto akan amfani da shi wajen tada mota ko tada wani inji. To kafasto aka amfani da shi. Dan kafasto ɗaya daga cikin muhimman amfaninsa ko kuma ince manyan amfaninsa, ana amfani da shi wajen wato kamar tara caji. Shi ma yana zama ne kamar batir. To amma shi kafasto cajinsa baya daɗewa kamar batir, yana ɗan tsayawa ne da ɗan wani lokaci nan da nan yake fita. To waɗannan su ne wasu daga cikin amfanin kafasto. Daga ƙarshe dai ga mai buƙatar cikakken ilimi akan ire-iren kafasto da amfaninsu, akwai online class da muka buɗe. Sannan za a iya neman mu a kan lambar waya da muka saba bayarwa na 0808780127 ko kuma a neme mu a WhatsApp na 08028039823 domin ƙarin bayani. Kada ku manta ku yi mana subscribing da liking, wanda idan mun ɗora wani bidiyo na ilmantarwa za ku gani, za ku amfana. Na gode.